Sarauniya TV, tashar al'umma. Zazzaga na bata amanar soyayya, wai za ta yi min burga, har faɗi take yi da bakinta, wai na je na hanga kamar ta ba za na yi ba, cewar ta ba ta yi riba ba. Ki sauri ki gyara halinki, kin ɗauki mutum ba komai ba, haka shine ɗabi'arki. Gane ga kawarki kauna muke yi kuma dalilinki, bata ci amana ba, shukar da kika kike girma. Sarauniya TV, tashar al'umma.